Isma'il Isa Funtua, akwai bayanai da ke yawo yanzu a kafofi na sada zumunta da ma kuma jaridu cewa kana cikin mutanen da ake tunanin za su mai gurbin Malam Abba Kyari wanda Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban Najeriyya Muhammadu Buhari. Ban sani ba ko ka ji irin wannan labarin da ake yi. To Malam Yusufu na ji, kuma ka san ne ba ma'abocin yin labari ba ne. Tunda ni ɗan jarida ne, ina shugaban jarida, sai dai mu sa mutane su ba da labari ba mu ba da labari ba. Amma akwai 'yan jarida wanda kana jin nauyinsu idan sun nemi su magana da kai ba za ka ce masu ba zan magana da kai ba. Dalilin da yasa za ka ji nauyinsu saboda sun san aikinsu, sun san abin da suke yi, ba masu yi ba ne na shirme na yanzu. Da yawa na yanzu akwai na shirme cikinsu da yawa. Na ji wannan. To da ka ji wannan abin da ake jita-jita da ya kaji a ranka? To ni abin da ji a raina, na ɗauki wannan jita-jita wulakanci, an wulakanta ni. Abin da zan ce maka an wulakanta ni, na yi aikin gwamnati, na yi aikin NA, na yi aikin gwamnati. Wato aikin NA kana magana tun lokacin turawa kenan. Kwarai, na yi wannan, na yi aikin gwamnati, na yi aikin siyasa har na tashi na kai matsayin minista a ƙasar nan. Lokacin da aka kori gwamnatin farar hula 1983 ina minista. Har wani yau ya yi tunanin ya kawo sunana cikin chief of staff. Mutane sun san ma'anar chief of staff don an lalata abin, ana yadda aka ga dama. Chief of staff ba aka ce. Mutumin da ya minista 1983 zuwa yau shekara nawa kenan. Shekara kusan 40, shekara kusan 38 kenan. An ta san mu shekara 40, kuma sai a ce wai ka je ana magana a baka appointment. Wani aiki za a bani ni yanzu? Na fi karfin a bani aiki, ni mai ɗaukar aiki ne, ni mai ɗaukar mutane aiki ne, tunda na yi creating wuraren da jama'a za su samu abinci da iyalansu. Wataƙila masu wannan tunanin suna tunanin ne saboda ganin kusancinka da shi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Da yawa masu wannan tunani ina ga suna yin tunanin ne da shedanci. Dan in za ka yi tunanin abu ka ce a ba mutum, ai kurin ba za ce a ba Malam Yusuf aiki kaza ba. Sai na duba na ga shi Malam Yusufun nan daga sanda ya fara aiki zuwa yau da mai yayi, ya fi ƙarfin wannan aiki da nake neman ce a bashi koko bai fi ƙarfin shi ba. Sannan na biyunsu ko na uku, shin yanzu ya fi zarafin ya aiki ko bai wuce zarafin ya aiki ba. Irin abin nan ne da ake cewa wanda yake ya wuce lokacin da za a bashi aiki. Ai na fi karfin a bani aiki yanzu. In aikin bai aiki yanzu ai sai irin ku Malam Yusufu, sai 'ya'yanmu da kannanmu, kuma in irin mu kullum za su makale a ƙarƙashin gwamnati sai an ba su aiki. Me suke son 'ya'yansu da kannansu su yi? Sai ran da su suka mutu sannan wani suke da zarafin su yi wani abu, kuma yanzu ni ne zan tashi Malam Yusufu in je aiki karfe 8 ko karfe 9 na safe. Haba jama'a. Mutanen Najeriya mu rika yi mu kan mu kima, mu rika yi mu kan mu adalci. Idan aka ce wataƙila shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ga cewa yana so ya aiki da kai ya kira ka ya baka, za ka karɓa? Shi ma ba zai fara dan ya san ba zan amsa ba. Na'am, kamar to kenan Aisha wace alaka ce tsakaninku da shi shugaba Muhammadu Buhari, ta bada shawara ce ko kuma dai ta mecece? To ka shiga wani shahi kuma. To ranka ya daɗe, gaskiya ne. Ka shiga wani shahi. Gaskiya ne ranka ya daɗe. Don ina ga wannan kuma bata sai wani lokaci in kuma karma shiga tun da ba mu magana sama kafin mu fara. Ka shiga wani shahi kuma yanzu don Allah Malam Yusuf mutumin da zai kira ni ya zo ce mani Malam Isma'il ya sabon to zo ga aiki. In yau kana da irin aikin kwamiti, ka kira mu irina da waɗansu sosai daidai da ni da wanda suka fi ni kace don Allah ku zo ku duba kaza ku bani shawara. Sai a yi, sai a baka shawara, kowa dauki kayan shi ya dauki alƙalamin shi ya tafi gidansa. Amma dai ba dai mai aiki a cewa a ba mu albashi ba. Haba jama'a, Najeriya ai ba mu kai wannan lalacewa ba.